Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a barkamu da kasancewa da ku a channel din Arewa Teach mai albarka. A cikin wannan bidiyo namu na yau za mu gabatar da manyan hanyoyi da za mu magance kowace irin matsala wanda ke da alaka da kinemaster. So da yawa mun samu sakonni kan cewa kinemaster baya aiki ko kuma yana zuwa da wani problem wanda hakan ya sa muka ga ya dace mu tutorial akai. Da yake kwanakin bayan mun yi tutorial akan yadda ake magance wannan problem din, amma mutane ba su fahimci yadda tsarin abu yake ba ko kuma ba su fahimci yadda procedure take ba. So wannan dalili ya sa muka ga dace mu yi sabon bidiyo ta yadda za mu fayyace duka yadda za ka magance ire-iren wannan problem din kan kinemaster ɗinka. So daga cikin problem da ake fuskanta a kinemaster, na farko za mu ga cewa mutum bayan ya yi installing din shi, ya yi selecting background, ya zo nan kai selecting layer, ka zo za ka yi selecting wato video ko image, sai ya sa maka image. Misali bayan ka yi installing din shi, ka bude shi, ka ya zaɓi wato background, sai ka zo ka yi selecting layer. A maimakon ka ga media kamar yadda yake a nan wajen, sai ka ga image, wato ba zai baka dama ka ɗauko bidiyo daga kan wayar ka sa akan kinemaster din ba kenan. Wannan yana ɗaya daga cikin problem da za mu yi bayanin yadda ake magance shi sosai. Problem na biyu, wannan ka zo yin kawowa bidiyo za ka ga ya ce ma ba zai yi ba, kamar yadda muke gani a nan wajen. Wato za ga number of support video layer depending on video resolution and device. So wannan wani problem ne shi ma daga cikin problem da za mu tattauna a kai. So baya ga wannan akwai shi ma wannan wanda za ka yi selecting background, sai ya zo da wannan problem din. So wannan su ne abubuwan da za mu tattauna kan wannan bidiyo. So da farko, kafin zuwa kai tsaye ga gabatar da shi tutorial din, ga wanda ya kasance ba su yi subscribing na channel din mu ba, muna fatan za su yi subscribing na channel din Arewa Teach, domin yin subscribing din shine zai ba mu ƙwarin gwiwa wajen ci gaba da gabatar da tutorial, da kuma taba ƙararrawa da kuma taba alamar like idan akwai abin da ba a fahimta ba. Duk akan iya yi mana tambaya a shafin mu ko kuma a wajen comment box. So yanzu bari mu je kai tsaye ga gabatar da shi tutorial din. Da farko za mu buɗe kinemaster, ko da yake kafin mu je ga buɗe kinemaster na wayan mu, wannan kinemaster da muke aiki da shi kusan modding din shi ya fita successful, kuma mun ba da link din shi a dukkan wasu bidiyoyi da muka yi akan wannan channel wanda yake da alaka da kinemaster. Still za mu ba da link din shi a wajen comment ko kuma disc, ko da yake a wajen comment na wannan bidiyon kukan iya ɗauko wannan kinemaster din. Daga cikin problem da suke haifar da wannan problem din shine mutum ya ɗauko kinemaster wanda wajen yin modding din shi an ware wasu version da zai supporting akai. For example, ina amfani da Techno Sport 10 ko, so sai na ɗauko wato kinemaster wanda aka yi modding din shi tun 2018, kuma aka misali kayyade version din wayoyin da za su yi aiki da shi. Misali a ce waya version 8 ko 7 ko 5 ko kuma 9 su ne za su yi aiki da shi. So mun duba wannan wayoyin ne yanzu, kuma na ga majority version 10 da version 10 zuwa sama, ko kuma daga version 9 zuwa 10 ne. So daga ciki akwai irin wannan problem din. Wani lokacin kuma application din da yake akwai watermark a cikin, an cire watermark din, an zo an yi modding din shi. Wanda ya yi modding zai yi a wayansa, amma ko da ya baka link ko kuma ya tura ma shi, ba zai yi a wayanka, ba zai yi supporting ba, saboda abin ne da aka yi modding din shi. So wannan yana ɗaya daga cikin problem din, amma wannan namun modding din shi ya fita normal, kuma zai yi akan kowace waya. Saboda haka za mu ba da link din shi a wajen comment, sai ku ɗauko shi kuma ku buɗe shi kamar yadda na buɗe hakan nan. So kyan samu shine yayin da ka yi installing din shi akan wayanka, kafin ka fara yin aiki a kansa, ka yi wannan setting din, saboda yin wannan setting din zai taimaka ma sosai wajen wato magance ire-iren wannan problem din da zai iya tasowa. Na farko, idan ka bude bayan ka yi allow din shi, zai nuno ma siffa ko kuma zai nuno ma wajen da za ka yi selecting category kamar yadda yake a nan wajen. So daga nan kada ka yi selecting na aiki, sai ka zo daga nan ka taɓa wannan siffanin ko kuma wani abu na alamar setting, wanda in ka taɓa shi zai kawo ka waje kamar yadda muke gani a nan wajen.
So daga nan akwai my information, akwai about kinemaster, akwai device capability information. So za mu taɓa wannan capability information din. Idan mun taɓa shi zai kawo mu wuri kamar yadda yake a nan wajen. So daga nan za mu taɓa wannan dashi guda uku kamar yadda yake a nan. A nan akwai run analysis now, za mu yi selecting din shi. In mun yi selecting din shi zai nuna mana wannan. So daga nan za mu yi run analysis now, wanda shine za mu ga yana booting ko kuma yana kokarin yana processing kamar yadda yake a nan wajen. Wannan abun zai dauke mu dan mintoci kaɗan, wanda dole za mu dakata har ya gama wannan processing din sai mu ci gaba da gabatar da aiki. So bayan mun kammala ko kuma ya kammala wato device capability information, so za mu yi back. Bayan mun yi back za mu duba a nan akwai browser, akwai media browser full made. So wannan ko da ke bari mu skipping din shi saboda akwai abubuwan da ya kamata mu yi wanda suka fi shi muhimmanci. Za mu zo mu zuwa can ƙasa kamar yadda yake a nan wajen. Akwai advance kamar yadda yake a nan wajen. So wannan na state na ƙarshen advance and experimental setting za mu taɓa shi. Wannan mun taɓa shi ma mu ga yana mana kaman warning, so sai mu yi continue anyway. Wannan mun yi continue anyway zai kawo mu waje kamar yadda yake a nan wajen. So da farko za mu ga akwai media browser wato hierarchical, so za mu yi enable din shi kamar yadda yake a nan wajen. So a ƙasa akwai show audio, shi ma za mu yi enable din shi kamar yadda yake a nan wajen. Akwai allow export frame rate hike, shi ma za mu yi exporting din shi. So daga nan akwai collect export, ba bukatun sai mun yi enable din shi. Sai wannan na ƙasa unlimited video layer mode za mu taɓa shi. Wannan muna kunna shi, daga nan zai ce zai yi warning, wanda shi ma direct za mu taɓa anyway domin ya ba mu damar da za mu yi enable din shi. So bayan mun kammala za mu yi back kamar yadda yake a nan wajen. So bayan mun kammala da wannan issue din, za mu shiga cikin kinemaster dinmu. Idan misali da muna fuskantar wannan problem din, so yanzu za mu ga cewa wannan problem din misali bari ne selecting na background. So idan baya nuna ma kana gama wannan setting din, kana zuwa kana taɓa layer kamar yadda yake a nan, za ka ga akwai media, wanda an ka taɓa media zai baka dama da za ka yi selecting image ko hoto wanda za ka sa a kan shi a kinemaster din. So wannan shine hanyar da za a bi ko kuma hanyar da za ka bi wajen magance wannan problem na magance wannan bidiyo din, wato matsalar layer wanda zai baka damar da za ka sa bidiyo da hoto akan shi kinemaster ɗinka, da kuma wato audio ko da yana baka problem wajen sauko da audio, ko kuma in kai selecting bidiyon in ka kawo shi wajen aikin za ga ya ce wato bai supporting. So kana gama wannan setting da muka nuna, insha Allah za ka ga dukan wato wannan problem din sun kawar. So anan za mu dakata. Idan akwai abin da ba a fahimta ba, akan iya yi mana tambaya wajen comment box. Baya ga haka, sannan idan misali akwai wani issue wanda kuke ganin mun tsallake, shi ma kukan iya mana kukan iya mana comment, wanda insha Allah za mu duba. So anan za mu dakata, sai mu haɗa wani tutorial insha Allah. A kasance da Arewa a kowane lokaci.